ƙi musulunci, na ƙi addinin musulunci, na tsani Muhammadu na musulunci, na tsani mai da'awa na musulunci, ba ni ƙaunansa, ba ni ƙaunan musulunci. Video na biyu a kanka kuma shine na ƙarshe, in baka kiyayi kanka ba, amma in ka kiyayi kanka, ka nema ma kanka rayuwa ingantacciya, ka nema ma kanka mutunci, to ka je ka yi addinin ka, ka yi duk abin da za ka yi, kana zaune ba ruwan kowa da kai. Amma ka ƙara ambaton annabi Muhammad, in ka ƙara ambaton annabi Muhammad, wallahi za ka mutu, wallahi za ka mutu, ina gaya maka, za ka yi mutuwan ƙasƙanci, wallahi za ka yi mutuwan wulaƙanci, wallahi za ka yi mutuwan wulaƙanci, wanda in ka manta fastonka a zaman wani irin mutuwa yi, ka tuna? To nasa wallahi zai fi naka zai fi nasa ƙasƙantuwa, saboda kai ba komai bane, kai matsiyaci ne, ba komai bane. Kuma ka gane, bari ka ji a gaya maka, tunda Abu Jahal ya bar musulunci dole ya tafi, Abi Lahab ya bar musulunci dole ya tafi, Abdullahi bin Ubayyu ya bar musulunci dole ya tafi, su Fir'auna suka bar musulunci, da su Hamana da su Lamaruzu, to ubanka waye a kafiran duniya? Kai da kai ai karkonka ba karkon arziki bane daga gani, saboda me? Ka san karkon kifi? Ka san kwalitin kifi? Daga ruwa yana walwala ya tsalle ya koma wuta, to wannan shine abin da kai. Ka fahimta ko? Iya mararrabo iyakai. Dama musulunci baya bukatan irin ku, saboda koda kuna a musulmai, to ku ne munafukai, mabiya Abdullahi bin Ubay bin Salu. Za ku rika zuwa, da ku za a rika sayan makamai ana kashe musulmai, da ku za a rika munafurtan musulmai. To fitanka a musuluncin alkhairi ne. Wallahi ba ma son ka da musulunci, wallahi ba ma so. Ka zauna a can yafi alkhairi, wallahi ba ma kauna da maka musulunci. Dawanka ma shine zai kara mana bakin ciki, zaman ka a can shine farin cikin mu, dan saboda mun san in ta kwana ta dade, yanda ka sa numban wayanka kana so a rika kiranka ana baka kuɗaɗe, a can din in ka ga ba a baka kuɗaɗen ma zaka munafurce su. Na rantsi da Allah, duk wanda ka ga kuma addinin can, wallahi yana expecting din wani kuɗi ne za a rika dauka anan. Ba ka ji ana cewa ai suna daukar nauyi, ai ana daukar nauyi, ana bada kuɗaɗe, ana waye, ana, wallahi ka koma ne dan kuɗi ba wai dan komai ba. Gashi nan in ka tashi bidiyo zaka sa number wayanka don a kira ka, wane dan uwa muna godiya sosai, kana kokari, ka koma addinin mu, to ba abin da zaka samu, na rantsi da Allah ba abin da zaka samu. To da ka zauna a can din yafi alheri da ka dawo musuluncin, ka zo kana cutan mutane, kana cutan musulunci a matsayin ka na munafiki. Mu ce kai musulunci ba, ba mu gayyace ka ba, ba mu neme ka ba, su ma masu kiran ka a wayan bata lokacin su suke a banza, ba abin da ya kamata su yi ba kenan. Bata lokacin su suke a banza, su barka. Duniya za ta gaya maka ran da za ka ɗanɗani kuɗanka, wallahi tallahi wani ma ba zai sani ba. Amma duk abin da za ka yi, ka fito ka yi addininka, ka fito ka yi wa'azinka, kai kira duk wanda ka ga dama za ka kira ka ce ya zo ya shiga addininka. Amma wallahi ka taɓa annabi Muhammad, na rantsi da Allah za ka mutu mutuwan da baka shirya ba, mutuwan ƙasƙanci. Wannan kawai shine gargaɗi na zuwa gare ka.